dabbanci ne sai me? An ba dabbanci da arewa ba dan ubanku. If they know Yanzu-yanzu bayan rigimar Sadiya Haruna da Hassan Makeup an saki update din Sadiya Haruna ga duk wanda yake son kallon update din ya duba comment section mun ajiye maku link din bidiyon ka danna ka kalli bidiyon a comment section. Haruna ba wando update iya ta yawo na Sadiya Haruna Allah tsine miki albarka kina shan nonon mace uwarki. Yanzu bayan rigimar Sadiya Haruna da Hassan Makeup an saki update din Sadiya Haruna ga duk wanda yake son kallon update din ya duba comment section mun ajiye maku link din bidiyon ka danna ka kalli bidiyon a comment section. Ko Qur'ani izifi 60 sai na dauka na rantsa a wannan maganar ina mata ƙarya shegiya nake akan ido na aka cita ina mata ƙarya kada rabbi min rahama. Yanzu bayan rigimar Sadiya Haruna da Hassan Makeup an saki update din Sadiya Haruna ga duk wanda yake son kallon update din ya duba comment section mun ajiye maku link din bidiyon ka danna ka kalli bidiyon a comment section. zage ni. I love you my darling. Ya zage mun gama zage juna mu tas kuma mun tuba mun yafe wa juna. Ina nan ina shashafa ta. Yanzu bayan rigimar Sadiya Haruna da Hassan Makeup an saki update din Sadiya Haruna ga duk wanda yake son kallon update din ya duba comment section mun ajiye maku link din bidiyon ka danna ka kalli bidiyon a comment section. Kin ga gabana ke kuma gindinci kamar haka na rantsi da iziyi 60 na Qur'ani kun ga tselan Sadiya Haruna. Kus ga gashi kayan tsantsani ina wanka. Yanzu bayan rigimar Sadiya Haruna da Hassan Makeup an saki update din Sadiya Haruna ga duk wanda yake son kallon update din ya duba comment section mun ajiye maku link din bidiyon ka danna ka kalli bidiyon a comment section. Update din Sadiya ya sauka. Yanzu na aka tura min shi na rantse kun san me ba zan yi muku flying ba ku gani kun san TikTok za su iya rufe min bidiyon wall. Yanzu bayan rigimar Sadiya Haruna da Hassan Makeup an saki update din Sadiya Haruna ga duk wanda yake son kallon update din ya duba comment section mun ajiye maku link din bidiyon ka danna ka kalli bidiyon a comment section.